بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين أبابن كيوتا تزتوما الله سبحانه وتعالى زنبا موطنا انتكيت التنكي السوشن إسا نفركو واني متمياتن بي عبد الله بن عباس رضي الله عنه يتي واي زي حسابي ومتاني رانان الكيامة سي عبد الله بن عباس يتي مسا الله شي زي حسابي ومتاني سي يتي نجونا ورب الكعبة إذن دي الله نزي من حسابي تو والله منصيرا wani balaraban kauye an ce masa zaka mutu sai yace summa ila aina inna mutu sai naje ina sai aka ce masa ila Allah zuwa ga Allah zaka koma sai yace dukkanin alkhairi mun samu ne a gurin Allah to yayi zamu yi mu ji tsoron haduwa da Allah kissa na uku shine wani matashi mutuwa ya zo masa mahaifiyansa sai tana kuka sai dan yake cewa mahaifiyansa yake mahaifiyana yanzu idan da ke kike jibintan al'amari na ke ne zaki min hisabi yayi zaki da ni sai ta ce wallahi zan ji kanka kuma zan saka a aljanna sai yayi murmushi sai ce yake mahaifiyana Allah yana jin tausayi na fiye da yanda kike jin tausayi na saboda haka shi ma zai ji kaina kuma zai saka ni a cikin aljannansa mu zama masu kyautata zato ma Allah subhanahu wataala mu san cewa Allah ubangiji yana tare da bawansa a yanda yake zaton sa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani yanda kake zaton Allah to haka zaka tarar da Allah Allah ubangiji ya gafarta mana kuma Allah ya saka mu cikin wadanda yake